jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato ai haƙuri ko da yake ba ma abin da zan ce ai haƙuri ba ne. Na tashi da abin da ni dai a rayuwata ban taɓa ganin abin da ya gigita ni akan wannan zamanin irinsa ba. Wallahi tallahi ni dai tunda na tashi a rayuwata maganganun dai da na ga yau ana sharing ta WhatsApp har ya zo mun naji ba abin da ta damu hankali fiye da wannan abin gaskiya. Kuma ni abin da nake so in ce anan shi wannan wanda yake wannan maganganun Abdun Jabbarun kenan. Wato Abdun Jabbarun abin da ni nake so in nuna ma anan wannan maganganun da ka faɗa da kake nuna cewar a'a wasu ne suka faɗa wa annabi ko menene whatever yayi munin ma ni wallahi tallahi na rantse da Allah an yi yan shi'a da ake ta magana akai ake ta magana ban taɓa samun wani audio da na ji yadda aka yi dabdala akan manzo sallallahu alaihi wasallam irin wannan matsiyacin audio karatun da bai da amfani. To wa kake karantawa wannan karatun? Wa kake karantawa? Wa kake karantawa wannan karatun? Saboda inda illar take guda ɗaya ne zuwa biyu. In karatun kake karantawa wasu sun faɗa annabi amma kalmomin sun yi tsauri ka dinka jifan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ko mahaifinka ne yau aka ce ko yayanka aka ce a tsaya a kotu kai shaida me wane ya ce a kansa in dai waɗannan kalmomin ya faɗa ya kamata ka saya su. Ya kamata annabi ba wasa bane ba mu da wani mutum da ya kai shi. Ka juya kawai ka duba ka ɗauka a cikin rayuwar mahaifinka ɗauko kawai iya waƙoƙi da ya yi na yaban annabi kai ka san bai cancanci wannan karatun da kake ba. Shi yasa ba a san mutane ba su yi karatu ba su ce dole sai sun zama shugabanni na al'umma wajen koya musu addini. Wannan ya nuna kwata-kwata ba kai karatun ba. In kuma kayi ba karatun kai ba zuwa kai kawai kai ta bincike da research. Mutane su zauna a internet su ta dube-dube ko ka shiga library na turawa na yahudawa je ka ɗebo abubuwa kai ta karantawa. A ina aka yi wannan abubuwa? In an yi kai a ganin kama gaske ne? Ya ma wannan zai zama how this could be? Ya wannan zai zama gaske? An zo ka karanta abin da ka ga Allah ya auna ma arziki. Na rantsi da Allah ya auna ma arziki. In an zo kalmomin fa da kake ji fa magana kwartanci kake da magana zina da kwanciya da mace da waye me ya kawo sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan abu. Na rantse da sarkin da ya halicce ni tunda aka haifan na shekara ta fi 30 ban taba jin wani abu da ya gigita ni wajen aka yi annabi batanci kamar wannan. Nan Rahama Sadau ce ta yi abu a ƙasan rubutu wani ya je ya yi to wannan ɓatancin da ya yi wancan billahi lazina ka ya ninka shi. An yi abin nan a Faransa ni ban ma tsaya na ji me aka ce ba amma na ga yadda mutane suke. Kuma ka gode wa Allah da mutanen duniya ba sa jin Hausa duka. Amma wallahi da duk inda ka shiga wallahi sai ka gane baka da wayo.
wa'annan maganganun gaira ba dalili. To in ka koya wa mutane, me ka koya musu wannan? Mutane ba su iya sallah ba, ka koya musu sallah man. Mutane suna fama da yadda ake cin amana, da yadda ake zina da waye, duk kai kokarin koyon yadda za a hana wannan mana. Me ya kai ka can ka tsagaya karatun banza, karatun da ba ruwan karshe, karatun da kai ka san ƙarya ne. Ni in dai na zauna ana karatu, in na ɗau littafi ina karatu, da na karanta ɗaya ko akan wani wali ake magana kowa, da na karanta na ji wannan abu ne ma ba zai taɓa yiwuwa ba, kawai ajiye shi nake. To me ne kai kama ɓata lokacin kawai ka haddace wannan abin? Anya ku kana sallah? In kana sallah, anya wace irin sallah kake wannan? Mun san abin da Allah ya ce, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. To kai in kana ma sallah wannan ya kamata, dan maganganun da kai ai ba kai mun sallah ka ba ta da amfani. Mun san gwamnati ba za ta yi komai, mun sani, mun san wannan ba za ta yi komai ba. Ba ma tunanin ta yi, ko da za ta yi wani abu ba mu sa ran mu za ta yi ba. Amma ba komai, lokaci ne. Abu ya kai kowanne kazami ya ɗauko abinsa kan annabi, kuma kai da background ɗinka yake mai kyau, ake gani tun da muka taso mun tafi akan koyowar mahaifinka har zuwa lokaci mai tsayi. Amma baki ɗaya ka zo ka karkace, ka haɗa abubuwanka ka watsa su saboda san rai, san mutane su bi ka. To ba kai ka ce ba, amma kai maganganun sun yi ma laushi da ka gaya wa annabi su. Shi yasa Imam al-Bukhari ne yake cewa al-ilmu qabla al-qawl wal amr. haka ne, al-ilmu qabla al-qawl wal amal, wa dalil qawluhu ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa huwa wastaghfir li dhanbik. Ya kamata mutane su dinka farawa da ilimi kafin kome zaka yi. Wannan ya nuna duk karatun da kai ma baki ɗaya na banza da wofi ka je kai na iska, kuma ba shi yasa ba wanda da zai kai tsaye in ana kwatancen malamin wannan malamin. Na yi karatu, na je na bar gida, na yi daɗe, na dawo na tafi karatun addini haka ne ta karatu. Amma na rantse da Allah, ko a tarihin da ake gani an ce Abu Jahil ya jefa annabi da magana, wancan kafirin ya jefa annabi da magana, na rantse da Allah ban taba jin wanda ya fito da maganganun haka a malaman irin da yadda ka fito da su ba. Ta yi tsauri da yawa. Me haka? Menene dole sai ka yi mabiya ta ƙarfi da yaji? Annabi? To na rantse da Allah, ka saurari abin da zai biyo ma baya in dai akan annabi. Kuma mun tsakaninmu da kai sai dai mu ce Allah ya isa. Kuma ka nuna mana kai waye, ka nuna mana tantagar yawan da bai san abin da yake yi bane. Saboda in ba baka san abin da kake yi ba, wa'annan maganganun kowaye ya faɗe su, ko su arnan na duniya, arnan kansu, duk fim din da zaka kalla ka je ka kalla, ba wanda zai fito ma da maganganun ko a bidiyo ko abu gatsau haka suna sayawa. Kuma waye faɗi wannan? Me gaskiyarsa? A gabanka akai, kana gun akai, ko a kotu akai, kana wajen a lokacin, sannan kai ka san ƙarya ne. Shi ya kamata ka karanta. Nawa ne suke nan suna cin amana? Nawa ne a inda suke, inda kake karatun, nawa ne ba su iya sallah ba? Ba mu da aiki, kawai shi kenan sai dai mu ɗauko karatun da ba shi ne ya kamata a yi ba. Ga abin da zamani yake ciki, ga wahalalun da ake ciki, amma ka ɗauko annabi ka sa a gaba kai ta dabdala a kan saka. To ka jira abin da zai same ka. Allah yana nan ai. Ka jira, wallahi Allah ba zai baka ba.
wallahi ba zai bakka ba. Wannan ba abu bane mai kyau kwata-kwata. Wallahi Allah ba zai bakka ba. Mu ba mu sa rai gwamnati za ta iya wani abu ba. In ta yi haka muke so a tsayar da ɓannar, amma ba mu sa rai ba. Amma wallahi tallahi a jira zuwan lokaci shi za mu faɗa kawai. Abin ba za mu dinka cewa an bawa Allah bane kawai, a jira zuwan lokaci kawai. Wannan ma ya zama dabbanci, iskanci, kowa ya ɗauko ƙayarsa da shararsa da bolarsa da komai kan manzo sallallahu alaihi wasallam. Muna da wani abin da muke takama da shi da ya wuce martaba annabi. Duk tsarkake annabi da Allah a cikin Qur'ani, mutumin da aka saukar wa sallah, kai a faɗi wannan maganganun akan sa haka zo kana zama kana faɗa wa mutane baro-baro. Wannan wulakancin ya kai wulakanci. So aka za mu ba ku ta gaya wa mutane ƙarya? Hakku tashi wasu yara haka ga yara ba hadisi ba aya ba komai mutum yayi ta karatu. Cikakken misali babu, in ya zauna ma yana misalin sai ga baki ɗaya ma raina kansa hankali. Babu wanda na rantse ma da Allah zai ɗau saba wa Allah ya tsira, wallahi bai isa ba. Yana musulmi ko yana kafiri ya ce zai taba annabi ya tsira, wallahi bai isa ba. Allah ne kadai ya san me a ranka, ba mu sani ba. Mun roƙi Allah ya shirye ku, ya shirye irinka, amma dai ina tabbatar maka wallahi ka jira zuwan abin da zai biyo baya. Wallahi Allah ba zai bari ba. Haba ai rashin kunyar ka tai yawa. Tunda nake a duniya wayannan maganganun ban taba jin an fito da su ba. Akan annabi dai ban taba ji ba. Ba ma wanda na taba jin ya tara mutane yana ba su labarin ku zo ku ji abin da an aga annabi, kuma irin maganganun akai kaza kenan, sannan akai kaza, sannan ka ɗauko kalmomi, kalmar kwartanci, kalmar waye, kalmar zina, kalmar giya, kalmar ka ɗora sunan annabi a kai. Kai kuma wai karatu kaje kana fassara larabci, kana fassara larabci, ka je gidan giya a Saudiya ka ji ba a larabci. Shikenan kawai da mutum ya karanta larabci ya fassara shikenan yayi karatu yana da ilimi. To Allah yana nan. Idan baka